masa fatan alkhairi ko ni zamu yi sai mun so mai nazari fatan mu samun nasara. Kallo ɗaya yaudara mu da masoya fatan kairi ko me zamu yi sai mun so mai nazari fatan mu samun nasara. Ya ba mu hikima ba mu da rigima, shi ya saba mu na guna me ya kama da zuma. Yaya na ne da kai mun yi kuskure har gashi muna yin kuka. Ka yi san zuciya ka bewa dukiya, ka bewa masa da mashi zaman duniya. Zo mu shirya zo mu saba mai tunani, shi ya san haka ba batun haɗama. Ha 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 ha. Wani in yana da dukiya sai ya dinga yin abubuwa kamar shi yake da duniyar. Shaye-shaye kayan maye masu yi don Allah ku daina. Maye in ya kai maye za ka fita daga hayyacinka, za ka iya yin kisa ka sa kanka a masifa. Hauka ne makomar me shaye-shaye ba batun kuskure, kar ka manta dan uwana yau in kai ne gobe ba kai bane. In ka bewa dukiya za ka manta da yan uwanka, za ka manta da addininka, za ka hallakar da kanka. Ko ni za ka yi ka so mai nazari, kar ka manta dan uwana. Ha ha ha. Kallo ɗaya yaudara mu da masoya fatan kairi ko me zamu yi sai mun so mai nazari fatan mu samun nasara. Ɗaya yaudara mu da masoya fatan kairi ko me zamu yi sai mun so mai nazari fatan mu samun nasara. Yanzu rayuwar ce duk ta buta zo ga ce, yanzu duniyar ce duk ta buta cakude, duk ta buta rikirkice. Yanzu manya-manyan ƙasar nan su suke da dukiya. In kana da dukiya komi ka faɗa daidai ne za a yi akan lokaci. In kana da dukiya kowa gurinsa ya ga ya haɗa dangi da kai. In kana da dukiya wani cewa zai da kakarka da kakar shi, dan wa da dan ƙane ne wai dan ya yi su na ya fice. In Allah ya baka dan uwanka gurinsa ya ga ka haukace, komai a rayuwarka ya biya da kirkice. Dan uwana duk abin da za ka yi kai aiki da ka, kar ka faɗi inda babu kai ka zo kana ta ce kuce. Ha ha. Yanzu duniyar ce duk ta buta zo gai kaga kyakkyawar mace ta kwanta da katon gardi dan ta biyawa kan ta bukata. Wai hakan zamna lafiya kan ga mace ita take biya kan ta bukata. Ta ki zama gidan mijinta, ta ki zama gidan iyayenta, ta ki yin aure ta raya sunnar manzo sai dai saba ubangijinta. Wai hakan a zamna lafiya ka gama ce na shan shisha, wata na shaye-shaye, wata na shan giya, wata na sai da kayan maye. Duk abin da za ki aiki da ka, ki kare addininki, ki kare mutuncinki, ki zamana da iyayenki lafiya. Wata rana sai an waye gari babu ke a duniya. Ha ha. Kallo ɗaya yaudara mu da masoya fatan kairi ko me zamu yi sai
mun so mai nazari fatan mu samun nasara. Kallo ɗaya yaudara mu da masa fatan alkhairi ko ni za mu yi sai mun so mai nazari fatan mu samun nasara.